la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al ai kamar ma gaban yaro dan yanzu na san dai abin da zai bude shi bari mu kama jiki dan na san ma kuma ina alƙawari da shi na san ina ta Yau na dawo gida ba ni ba bara. Dama na ce ina da gida da na san da na suna haɗu. Wallahi lalle yanzu wajen ka zanna. Dama na ce ina da gida suna gani ka. Wai malam dama yana sai ina ta tambaya. Wala ina dan lami. Malam dan lami ana makaranta. Makaranta amma yanzu ya ce da mai wa da shi. Ya kira ga uwa ne Lukman. Ya ce ina nan tafi dan kasan azumin kwanan ya gabato. To shi ke ba matsala mu tegar ka. To malam mu dan na san ai kai abokin shawara da dan lami a dawo. Ala la da biya la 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 biya ya malamai ya hanya wala ya ce ma za san koyo ba su kai da biya samu yaro. tashi dan lami. A'a malam dakata akwai wasu tambayoyi da muka sani idan ka san mu mutanen da ya yarda da makaranta akwai tambayoyin da muka yi mai. Ai malam dan lami ya sha karatu dan bai da makaranta. Ni zan kana halan makaranta. Can dai zo na in da bed. Da to cikin mota ni iso bed. Sai da bai In da bed. kafin wani haka nan don ubanka In da bed shi ke karatu kenan. Malamin jira wannan to yanzu shiga cikin musulunci gudana. To can dai ni bakwai da to cikin mota ni iso uku. Kuma na ji ana cewa ƙari za a yi ko an ƙara ko ba ƙara ba. Wala ba sani ba. Malam ya rube ka. Ku danna mana subscribe. Kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shiri.